Allah ta'ala ya umarci annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran al'ummarsa duka da cewa su yi kira zuwa ga tafarkin Allah. Kira zuwa ga tafarkin Allah ibada ce, don haka dole ne ka yi ta da ikhlasi, wato ka yi ta don Allah, ka tsantsanta ta don Allah, kada ka yi ta saboda wani abu ko wata manufa. Sannan ya zamana ka yi kira zuwa ga tafarkin Allah, ba ka yi kira zuwa ga wani tafarki daban ba. Sannan ta kasance bil hikmati, wato da hikima. Sannan ta zama wal mau'izatul hasana, da kyakkyawan wa'azi. Jiya mun tabo maganar da abinda ake nufi hikima. Na farko muka ce hikima shine abinda alqur'ani da sunna suka zo da shi, abinda duk ya zo alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama dukkaninsa hikima ne, kamar da ibnu jarir yake cewa huwa ma anzalahu Allahu ala rasulihi min alkitabi was sunnah, shine abinda Allah ta'ala ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama na alqur'ani da sunna. Sannan yana daga cikin hikima ajiye kowane abu a mahallinsa. Lokacin da ya kamata ka nuna tsanani to ka nuna tsananin, lokacin da ya kamata ka nuna sauki da sassauci to ka nuna sassaucin. Wato kai ya zama mutum gaba ɗaya ko da yaushe ya ɗauki komai ba komai ba, saboda haka shi babu abin da zai ɗauka da gasken gaske ko kuma wanda zai ɗauke su da tsanani. Sha'anin tauhidi wani abu ne babba, shi yasa muka kawo misalai da annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka taɓa tauhidi baya shiru, kuma in ya tashi zai yi magana wacce take nuna bai ji daɗi ba ƙwarai da gaske. In an taɓa shi to sai ya haƙuri, baya ɗaukan abin da zafi, yana bin mutane a hankali, kuma yana duba maslaha ita kanta ta addinin da maslaha ta al'umma. Ba zai yi abin da zai cutar da addinin ba ko ya cutar da al'umma. Shi yasa ma yake taɓa munafukai, saboda ana ganin su cikin musulmi, da su ake sallah, da su ake fita jihadi. To da a ce ya kama su saboda abin da suke yana kashe su, to da sai na nesa su rika cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. Kaga wannan sai ya sa mutane su rika yamar addinin musulunci din shi kansa. To sai annabi bai yi wannan ba. Duk irin cutar wadda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, duk irin cutar wadda ya masa a Madina, mun ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abdullahi ibn Ubay ya rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah kafin Allah ta'ala ya saukar da ayar da ta ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Lokacin da zai je masa sallah, sai na Umar yana rirrike rigar manzo sallallahu alaihi wasallam, ce kada kai masa sallah, la tusalli ala ahadin minhum ya rasulullah, la tusalli ala ahadin minhum. manzo Allah ya ce ai Allah cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ai Allah zabi ya bani, ce ko kai musu istighfari ko kakkai, ko da za ka yi sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Kaga Allah ba ce kakkai musu ba, yace to saboda haka inda na san in nayi ma sama da 70 din Allah zai yafe musu, to da sai in yi. Ɗansa Abdullah ya zo shi ma ya yi ta roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya bada rigarsa a yi wa babansa likafani da ita ko zai dan samu sauki a kabarinsa. Annabi bai ki ba, ya cire rigarsa ya bayar, shi ya sa shi kabari da hannunsa, amma wannan duk bai amfane shi ba, saboda ya mutu ba musulmi ba, ya mutu yana cutar da addini, yana cutar da manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma ko ba komai ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan domin ɗansa ya ji daɗi, tunda ana tare da shi, kuma ya sha nuna wa uban cewa abin nan da yake yi fa ba daidai ba ne. To kaga duk wani daga cikin hikima ta da'awa. Sannan al-mau'izatul hasana, muka ce al-mau'izatul hasana ana nufin kayi umarni kayi hani, wannan shine al-mau'izatul hasana. Ka faɗi umarnin Allah kuma ka faɗi abin da Allah ya hana, ka faɗi sakamakon wanda ya bi umarni, ka kuma faɗi sakamakon wanda ya saba wa umarnin Allah. Wannan shine ake kira al-mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau. Kaga ashe akwai wa'azin da ba shi da kyau, ashe akwai wa'azi wanda yake mara kyau, akwai kuma wa'azi mai kyau. Kaga ita hikima ba a ce al-hikmatul hasana ba, saboda ita hikima duk inda take kyakkyawa ce, ba taɓa samun hikima kuma mara kyau ba. Amma wa'azi ana iya cewa an yi wa'azi mai ma'ana, an yi wa'azi ko mara kyau. Shi yasa ita hikimar ba a sifanta ta da kalmar hasana ba. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma
faqad utiya khairan kathira. Allah ta'ala ya ce yana bada hikimarsa ga wanda ya so, wanda duk Allah ta'ala ya bashi hikima to an bashi alkhairi mai yawa. shi kaga hikima alkhairi ce mai yawa, saboda haka ita ba a sifanta ta da alhasana ba. sai Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi kyau. wato ko da su za su zo ta hanyar jayayya da kai, su gaya maka bakar magana, su zage ka, su ɓace ka, su yi maka ƙarya, su yi maka kage, su yi maka yarfe, to kakkace kai ma za ka yi musu irin abin da suka yi maka. kai ka yi taka billati hiya ahsan wa qulu lin-nasi husna wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. saboda haka ubangiji ta'ala kullum umarta yake kai ka faɗi abin da ya fi kyau, saboda kai kake da abin faɗa. wanda yake da abin faɗa ba zai ta faɗa ba zai ta maganganun banza ba zai ta zage-zage ba, saboda shi yana da abin da zai ce, yana da hujja karfa a hannunsa. Allah ce wa jadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi kamata, wacce tafi kyau. saboda haka ka saki fuskarka lokacin da kake jayayya da su, sannan ka gaya musu kalmomi masu daɗi, kana yi kana musu addu'a Allah ya shirye ku, Allah ya ganar da ku, ba kana tsine musu albarka ba. Allah ta'ala ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum, kada ku ja da ahlul kitabi, wato waɗanda Allah ta'ala ya ba su littafi, yahudu ko da nasara, sai ta hanyar da take mafi kyau. ka duba yahudawa da Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahud, amma ubangiji ta'ala ce in za ka yi jayayya da su ka yi jayayya billati hiya ahsan, billati hiya ahsan, ba ma bil hasana ba, billati hiya ahsan, da hanyar da take mafi kyau. in akwai kyakkyawa to kai wacce tafi kyakkyawa. kaga wannan a tsari ne na addinin musulunci, na wa'azi, na karantarwa, na ilmantarwa, na jan hankali, wanda ba za ka same shi a cikin kowace irin tafiya ba sai a musulunci. shi yasa dole ne wanda ya ce shi ahlus sunna ne, yana bin koyarwa ta alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya zama mai kira ne zuwa ga Allah, to ya sa wannan aya a gaban idansa ko da yaushe. duk sanda ya tsaya gaban mutane zai karantar da su, ko zai yi musu wa'azi, zai faɗakar da su, zai jawo su zuwa ga fahimtar gaskiya, to ya yi amfani da wannan aya. kada wannan aya ta rika bace masa, ya zama na koda ta hanyar mayar da martani ne, shine mujadala din. ita mujadala din ba ma santa ake yi ba so ake ka zama mai jayayya ba. annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ana za'imun bi baitin bi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. na lamuncewa mutumin da duk zai bar jayayya ko da yana da gaskiya, na lamunce masa gida a tsakiyar aljanna. Allah ta'ala da cewa kana al-insanu aksara shay'in jadala, dan adam yana yawan jayayya, ba wai yaban dan adam aka yi anan ba, ana so a nuna sifa ce ta dan adam. to shi yasa inda ya kamata a yi jayayyar, inda za ka fito da gaskiya, to kada ka yi jayayya ta hanyar da waɗanda suke ba kan gaskiya suke amfani da abin nan ba. kada ka yi kana la'anta. annabi sallallahu alaihi wa sallam an neme shi ya la'anci mushrikai, ce ni lam ubas la'anan, ya ce ni ba aiko ni in zama mai la'anta ba, saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama cikin hikima yayi da awarsa, shi yasa cikin dan kankanin lokaci ya ci nasara. Allah ta'ala ya gaya wa annabi Musa da Haruna, ya ce su je ga fir'auna, fa'atiya fir'auna faqula idhhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. ku je ku gaya masa magana wacce take mai sauki. ka duba fir'auna, dai magana kafirci ce aka ce fir'auna, to ai shikenan sai dai a shafa fatiha a tashi, an gama magana. fir'auna da zai ce ana rabbukumul a'la, ba wai kawai ya ce ana rabbukum ba wai kawai ya ce shi ubangiji bane, a shi ubangijin na can sama na koli, daga shi babu wani. ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta ba ni ba. da yadda ya rika kashe bani Isra'il, ya rika kashe 'ya'yansu maza yana barin mata, amma Allah ta'ala sai ya ce wa annabi Musa faqula lahu qawlan layyinan
la'allahu yatazakkaru aw yakhsha ka gaya masa magana mai laushi, wataƙila zai wa'azantu ko ya ji tsoron Allah.